jan kyalle kowaɗanne group suna da kyallen su da zai bambanta su ga Ka'aba to mu ga kuma Ka'aba tana da kyallenta wanda zai tare jama'a to saboda haka mu wannan kyallen ya shafe mu ne idan sun ce a ai kun ce Shehu Tijjani da Annabi da sahabbai za su zo su zauna akan kyallen ne kace a ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi karfin wannan kyallen da ya ce idan mu za mu shimfiɗa masa wallahi sai mu shimfiɗa masa balle wannan kyalle kuma ai sallah ta fi wazifa Allah ya ce duk inda za ka yi sallah Allah yana ganin ka Annabi yana ganin ka mu suna ganin ka mu shimfiɗa wa Annabi kyallen ba lokacin sallah ya ce wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun kai aikin Allah duk inda kake Allah yana ganin ka Annabi kuma yana ganin ka Annabi yana ganin ka inji Allah fa wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun kuma mu ne yan uwanka suna ganin ka masu wucewa suna ganin ka sun maka shaida saboda haka wannan kyallen namu ne ya shafi mu ne wanda ba da dariƙa mu ce ya suka ba mu ce kuma ya yarda ba akwai kamar abin da danganci addu'a bayan gama sallah addu'a bayan sallah fadalanta don wasu suka yi inkari su ce bai cancanta a yi addu'a kar a yi inkari addu'an bayan sallah ba a ce dole a yi ba dalili annabi baya son a matsa mutane ko doguwar sallah annabi ya hana in sa kai da jama'a a cikin jama'a akwai mai bukata akwai mara lafiya akwai wanda yana jin zawayi a cikinsa akwai wanda yana jin fitsari a cikinsa to in kai sallah daidai yadda take ya fi to an yi assalamu alaikum an sallami kowa ka tsaya ka ci mutane ku zo mu yi addu'a to mai fitsari mai zawayi ya za ka yi da shi ba hana amma kuma ba hana ba wurin karɓar addu'a ba kamar wurin da aka yi sallah musulmi zai iya jan carbi wurin lazimi ko zikiri da hannun hagu ba komai kamar mutum ya rike carbi da hannun hagu alhali zai rika da dama kuma cikin taron da'ira na to ya rike da hannun dama kai so ko da hannun hagu kamar ya cancanta rikewa yana da larura bai da laruran komai in hannun daman yana da larura sai ya yi da hannun hagu akan rike qur'ani ma da hannu biyu da daman da hangu wanda carbi na'am shehi duk wanda ya san ku a cikin waɗannan ƙasashe namu ya san ku musamman a fagen gwagwarmayar da za a ka cewa kuka ta yi an shekarun baya bayan nan musamman tsakaninku da 'yan izala da dama daga cikin masu kallo da saurare za su so ainihi menene tushen wannan saɓani da ke akwai tsakanin 'yan ɗariƙa musamman da 'yan izala wato da yan izala da har yanzu ba su wuce shekara 30 da wani abu ba mu kuma ɗariƙar mu ta tijaniya ma ta yi kusan shekara mai tan kadiriya kuma ta fi shekara 1000 ana yi to saboda haka ishe ita izalar ita ce bakuwa ta shigo mana to ita za a tambaya me muka yi mata ta guje mu ba ta bin musalla ba ta cin yankan mu a hari ita ta shigo mana ita izalar za a tambaya ta zo ta same mu ne fa ita ba kuwa ce ta ce sallar mu ba kyau kar a bi mu sallah musulunci mu ba kyau kar a ci yankan mu su za a tambaya a ce me laifin mu ai mu ai an tambaye mu akan asali muke asali duk duniya muke da tijjaniya kafirci ne kadiya kafirci ne makka ba za su bari yan tijjani su je haji ba kafiri ba zuwa makka an sani shehu ibrahim su ne manyan yan tijjaniya su ne kuma manyan da suka assasa rabida har ma wata rana faisal lokacin bai zama sarki ba ya gaya wa shehu ibrahim ya ce ina so ya aiki mutum ka gaya masa ya mini addu'a ina da bukata mu shehu ya gaya masa ce ka je ka gaya masa na ji wannan kasan ba sa son yan ɗariƙan tijjani fa ɗan ɗariƙan tijjaniya ne ya je ya gaya masa ya falle kun ma sha'a ya zama abin da duk ya ga dama ni addu'a na ce ya yi mini falle kun ma sha ya zama duk abin da ya zama ba ruwana ni abin da nace ya yi min addu'a shi wace to zan je madina zan maka addu'a sai na dawo ya je ma addu'a ya dawo ya ba shehu wajen 1000 ko nawa ne na kudin saudi har ma ambasadon makka ambasadon senegal ya ce shehu da ka bar wannan kudi wato na mai da su kamfani har jikokin ka sai ya ce abu kudin suna zuwa daga Allah ne su tafi wajen Allah cikin mabiya ɗariƙa za ku ga wani abin da ake samu tsakanin kuma musulmi a yau shine za ka ga wani bi wa'ansu 'yan tijjaniya musamman suna ƙaurace ma bin 'yan izala sallah da masallatansu kuma ana samun akasin haka din su wa'ansu 'yan izala za ka ga kusan suna ƙaurace ma 'yan tijjaniya ne hukuncin musulunci game da mutum? Ai ba wai ɗan tijjaniya ba dukkan ma musulmi in ya bi ɗan izala sallah bai san addininsa ba. Annabi ya ce man qala ya kafiru faqad ba biha ahaduhuma, duk musulmin da ya faɗa musu dan wasa kafiri to take ɗayan su mutum binan ɗayan su yanzu ne ya zama kafiri.
don ba za ka ce wa mutum kafiri ba sai ka rena la ilaha illallah da yayi ta yi tun da ya soma, sai ka rena sallah 5 din da yayi ta yi tun da ya soma, sai ka rena ciyarwa ko zakka, sai ka rena azumin ramadanan da ya, sai ka rena hajjin da ya taɓa zuwa ko da niyya, sai ka rena duk karatun Qur'ani da ya. To wanda ya rena waɗannan ce ba su da amfani, mutumin nan kafiri ne shi. wannan mutum anya zai zama musulmi? Shi me zai mai da shi musulmi wai in zai zama musulmi menene zai mai da shi musulunci? In la ilaha illallah ne ya riga ce ba ta da amfani, ga wani ya ce ba ta da amfani, in sallah 5 ce ya ce ba da bakin zai ce ba ta da amfani, in azumi ne wannan ya ce ba ta da amfani, ba shi da amfani har karatun Qur'ani har haji. Saboda haka duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri take ɗayan su ya zama kafiri. To zai bi wani sallah? In shi mutumin ne kafiri ya za ka bi sallah, in kai ne kafirin ya za ka kai sallah har ka bi wani? Saboda haka babu bin sallah tsakanin musulmi da dan izala. Sukan ce aksari aurarrakin da aka ɗaura salatul fatihi auren bai yi ba, har yanzu ba mu ga sun canja kuma sake ɗaura auren ba, kuma wasu sun mace sun tafi lahira haka. Salatul fatihi kam ai duk musulmi ba zai ƙi salatul fatihi ba. Akwai da la'ilun shehu dan hodiyo ya rubuta salatul fatihi a shafi na 5 sadira ta 2 ta ƙasa. Ya rubuta salatul fatihi a wannan littafin shafi na 16 sidira 4 ta sama. Salatul fatihi da salatul fatihi ba kyau, shehu dan hodiyo ba zai sa cikin dalilunsa ba. Haka kuma wani ba abzini ana cewa cisun mas ya kai masa tambayoyi masu yawa, a cikin amsa tambayoyin har aka so kan salatul fatihi ya faɗi shehu dan hodiyo ya faɗi falalan salatul fatihi kuma aka rubuta a cikin cisun mas din. Sannan kuma yana da munajati nasa, wato addu'o'i karshen ta yace in ka gama ka karanta salatul fatihi. Shi dan hodiyo muna da littafin duk suna hannun mu. Dangance da huduban da ake a yau, a yi na farko a zauna a tashi a kammala a kawo a yi addu'a a yi sallah. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ne ake ko akwai hudu ba yadda take a yanzu nan kai take a zamanin manzo Allah kenan. Wasu sukan ce a zauna a tashi a saki. Wasu sukan ce sai an yi sallar juma'a daga baya ake yin hudu ba da mutane ne ba a samu saboda cinikayya wai sai su tashi su tafi saboda ba faɗi haka malamai ba su faɗi haka ba. Masha Allah. Suka faɗin ba malamai ba. To saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan din haka ake ta farko. Saka inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata 1000 su ne banu umayyata, sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo in ka yi sallah dole sai ka zagi sallah Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane sai ka zage sannan ka sauka kai sallar juma'a. Hudu ba kenan. Har shekara ta wajen kusan 100 ba 'yan watanni sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz shine sarki da duniya a lokacin da ya hau ya hudubar ya gama sai ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yazkuruna lakum tadhakkarun sai sauka sallah. Sai mutane suka bi shi yau kai mana wata sallah ta bid'a ba zagin miyagu haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu zai na Ali da Hassan da Hussein da sauransu su ne miyagu sai an zage su sallah take yi kyau domin saboda neman yardan gwamnati ba ta son su. To ana nan sai ya ce to ni dai a gani na waɗannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba, balle mu jika takubanmu a cikin jininsu. Saboda haka tun da haka ne me zai sa mu jika harussanmu a cikin jininsu bayan zamaninsu daban zamaninmu daban. Ga wannan ya kamata aka ba shi su mai mutu. Har ma ya taɓa shirya wani abu shi Umar ibn Abdul Aziz din ya kira wani bai yahudi shi za mu shirya wani abu ka je ka sami cikin fada na ka ce kai kafiri ne bai yahudi amma kana son auren maka da yata. Idan na ce kana kafiri kana bai yahudi in baka yata ina sarki musulmi ta ai wanda ya fi ni ya ɗauki yassa ya ba wanda ya fi ka muni balle ni. Sai bai yahudi ya zo ta mishi fadarsa ya ce ranka ya dami mu'minina abin da yake tafi da ni ina son ka auren min da yata amma fa yace shi fa kafiri ne bai yahudi. A'a ku ji labari yanzu wai yana kafiri yana bai yahudi wai ni ne ina sarki musulmi in ba yata. A kai a hankali wanda ya fi ka daraja ya dauki yassa ya ba wa wanda ya fi ni muni yassa. Wane ne? Ja in kun yi sallah sai kun zagi sayyidina Ali sallar ku ta yi kyau. To annabi ya fi ka daraja sayyidina Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin yahudawa a ƙarshen sallah amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai ka bani yakka
tunda ba kai darajar annabi ba, ni ko muni na bai kai na aliyu ba, in ba kwa zan yahuda bayan sallah. Irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan. Tambaya ta gaba shi game da batun zamantakewa tsakanin musulmi da sauran waɗanda ba musulmi ba, musamman a cikin ƙasashenmu za a iya zancen zamantakewa tsakanin musulmi da kirista game da batun samar da zaman lafiya a tsakanin su, mai musulunci ya tanada. Ai musulunci kan ya ce wa qulu linnasi husnan, duk mutane ma ba wai makotanka ba, duk mutane ma ka ga musu kyakkyawan magana balle mu'amala. Saboda haka mu kiristoci mu a wurin mu musulmi, kiristoci sun mana abin da ba za mu mance da shi ba. Lokacin da ake matsawa sahabban annabi, kafirai suna matsa musu a Makka, kasa jin daɗi, annabi ya ware sahabbansa ya tura su wajen kiristoci a Habasha, suka samu zaman lafiya. Ku koma wajen shi sarkin Habasha Najashi, ba zai bari a zalunce ku a ƙasar, za ku yi addinin ku yadda ku ga dama. Wasu suka koma shekara 8 ba wani abu da aka yi musu na muni sai na kirki, har lokacin da annabi ya koma Madina. Kaga ba za mu ce wannan alheri ba. Kuma Allah ya ce in kana son ka san mugu maƙiyi na musulmi ba kaman ba yahude ko arne mai tsafi. In kana so ka samu wanda ba musulmi kusa da masoyin musulmi sai kirista. da tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasari. In kana neman wanda ba musulmi kusa da masoyin musulmi shine kirista, amma maki mai mugun kiyayya musulmi shine ba yahude da arne. Saboda haka tsakaninmu da musulmi da kiristoci ba faɗa tsakaninmu. Su addinin tausayi ne, addinin mu addinin zaman lafiya ne. Me ya kawo faɗa tsakanin mai addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi? In kaga suna faɗa to ba sun bar addinin, sun bar koyarwa addinin, sun yi son zuciya. Akramakallah, abinda ya danganci